Shugaban ƙasar Rasha Putin bayan ɗage ganawa da shugaban ƙasar Amurka Trump ya yi, shugaban ya jagoranci wani bikin gudanar da atisayen makamai masu linzami da nukiliya da manya-manyan makaman ƙetare ƙasashe wato ICBM. Daga ƙasar Amurka, Marco Rubio, sakataren tsaron ƙasar Amurka, ya zargi hukumomi a ƙasar Isra'ila da cewa yunkurin mamaye yankin West Bank na yunkurin kawo barazana ga shirin shugaban ƙasar Amurka na samar da cikakken tsaro da kawo ƙarshen tashin hankali da ke faruwa a yankin na Gabas ta Tsakiya. Sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Abin lura, waɗannan labarai sahihan labarai daga manya-manyan gidajen jaridun watsa labarai na duniya ba ra'ayina ba ne ko kuma wani abu da ake son cimmawa face tsayawa kawo labarai na gaskiya waɗanda rahotanni suka tabbatar da su. Daga Washington DC, sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Marco Rubio ya bayyana cewa yunkurin mamayewa da ƙasar Isra'ila ke yunkurin yi wa yammacin banki ma'ana West Bank abu ne da ka iya kawo cikas da kuma kalubale akan shirin shugaban ƙasar Amurka wanda yake jagoranta na kawo ƙarshen yaƙi tare da tabbatar da zaman lafiya a yankin na Gabas ta Tsakiya. Rubio ya bayyana cewa irin wannan mataki daga Isra'ila na shirin ƙara rikita zaman lafiyar da ake ƙoƙarin cimmawa a cikin yankin na Gabas ta Tsakiya. Abin lura, wannan rahoton yana nuna bayani game da abin da jami'in Amurka ya fitar bai danganci ra'ayin mai wallafa ba. Makasudin wannan jawabi na Marco Rubio, a jiya majalisa ta cikin gidan kasar Isra'ila Knesset ta gabatar da wani ƙwarya-ƙwaryen ƙudiri wanda ya amince da yunkurin ci gaba da mamaya tare da samun cikakken iko ga yankin West Bank, yankin Gaza wanda ƙasar Isra'ila ta mamaye, inda ta gabatar da wani ƙudiri wanda yake tabbatar da cewa Isra'ila za ta sami iko akan ci gaba da tsugunar da al'ummar ƙasarta a cikin yankunan. Wanda a yin zaman da ya gudana jiya tsakanin 'yan majalisa mutum 25 sun amince da kudirin tabbatar da mamayar gurin da samun cikakken ikon ƙasar Isra'ila, yayin da mutum 24 suka nuna ƙuri'a da ƙin amincewa. Daga Rasha, kafar watsa labarai a Moscow ta fitar da sanarwar cewa shugaba Putin ya jagoranci wani atisayen makaman nukiliya a ƙasar ta Rasha biyo bayan jinkirin kwana guda da aka samu sakamakon ɗage ganawar da ke tsakanin ƙasar ta biyu ma'ana ƙasar Rasha da kuma ƙasar Amurka ganawa a karo na biyu. A cikin bidiyon da hukumomi a Moscow suka fitar ya nuna shugaban ƙasar Putin yana tsaye yayin da ake harba makaman nukiliya a cikin atisayen tare da harba waɗansu makaman ICBM masu ƙetare ƙasashe duk dai a cikin atisayen da aka gudanar. Sai dai masana harkokin tsaro sun bayyana cewa irin wannan atisaye na yunkurin sake tada wani yamutsi a lokacin da ake yunkurin tattaunawa ta diplomasiya domin kawo ƙarshen abubuwan da suka cinyewa a yankin. Abin lura, wannan jawabi ya kunshi ra'ayoyi tare da bidiyon da hukumomi a ƙasar Rasha suka fitar bai kunshi ra'ayin mai wallafa ba. Shugaban ƙasar Amurka Trump ya ƙaƙaba wasu manyan kamfanonuwan mai na Rasha guda biyu ƙarin takunkumi a yayin da tarayyar Turai EU ita ma ta sace gabatar da nata. Shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa tattaunawa da ta gudana tsakaninsa da Moscow a karan baya bata amfanar da ƙasashen komai ba. A lokaci guda tarayyar Turai ita ma ta kakaba sabon haraji a matsayin wata matsin lamba ga ƙasar Rasha domin dakatar da yakin take a cikin ƙasar Ukraine tare da ci gaba da mamayar waɗansu yankuna. Yakin da ta bayyana da cewa ya shafa tsawon shekaru 3 tara yana mamaya ga yankunan da suka kasance abokanan ƙasar Amurka da yankin Brussels. Masana a harkokin diflomasiya na ganin wannan takunkumi a matsayin wani al'amari da zai ƙara matsin lamba ga Rasha domin tabbatar da cewa ƙasar ta lafa da mamayar take ci gaba da yi a yankunan Ukraine domin tabbatar da samun zaman lafiya a yankunan gabashin Turai. Abin lura, wannan rahoto ya kasance mafi gaskiya daga abubuwan da kafafen watsa labarai suka wallafa, bai kasance ra'ayi na mai wallafa ba.